maganar jaki manzon Allah yana aike shi wajen sahabbai jaki ya tafi ya je ya faɗi sako suka ce yuhammihim yana zuwa ya furnani ko ya ga kai ya taho alamar ya gaya mata annabi na kin malam ashe Allah bai san wani baban da annabi shi yasa naji yana cikin annabawa an ce wajibin su sai sun isar da sako amma da aka zo kan namu gwanin sai naji Allah na cewa fatawalla anhum fama anta bi malum annabi juya kyale su fa zan zarge ka ba amma je ko zan annabi yunus sai muka ce yana me لا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم شيكم أنا مقدر تويك على سوى زنزر يكا فمن زن الله أشياء ليلي أكي كرش سنت الله يتي ورفعنا لك ذكرك سيتي حيث لا أذكر إلا ذكرت معي يا رسول الله تكن جزاء كراني سي أكراك أفديني سي أمفديك تولي شيني مي كتي لا إله إلا الله فذاك شك مسلم تيب سيكاتي وبسركي يا شك صلى الله عليه وسلم تولي سي سركي يا أمس سونا كنا كرا صلى إذا حسان بن ثابت نتوى إذا قال في الخمس المؤذن أشهد haka san da ladani kalmar shi ta biyar da zai ce sunan ka zai kira manzon Allah Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadan dole sarki ya shigo ya matsa sai ka ji yana cewa a lokacin da har annabin da Allah ya ce mai me tabarakal ladhi nazzala al furqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira manzon dukkan halittu manzon dukkan talakai manzon duk wanda ba Allah ba kuma Allah daya ne sai ya ce maka me a'a rannan yayi ai lokacin da annabi ya ce ma baina labataiha illa wa huwa ya'lamu anni rasulullah ghayyara kafaratil jinni wal ins yana cewa me wallahi dukkan halitta ba wanda bai san ni manzon Allah bane sai iya kafirai na mutane kafirai da kuma na aljanu shi yasa me lokacin da yazo ya tadda barewa tana ya rasulullah yau yago ya ce manil munafi wa yake kira tace ni ce ya aka yi tace daure na kai ya rasulullah ka sake ni dan Allah yace to kuma in kika samu alƙawari tace annabi wasu ƴaƴana ne guda biyu zan je in shayar wallahi zan dawo yace to kuma idan ya zama ba kira ba tace azabani Allahu azaban insha Allah ya mun azaba azaban da yake wa dabbobi irin mu wanda suka yi ciki suka saba ma alƙawari ashe su bayin suka saba wa annabin tantasu yake malam annabi ya sake ta bayan ta kusa dawowa mai ita yazo yace ina take annabi yace ni na sake ta bari ta dawo ta zo sai ta cika alƙawari annabi yace to tunda ta cika alƙawari da Allah kai min baiwarta in saye ta yace ya rasulullah ka fa karfin haka na ba ya yace mai sai juya yace to ke ki tafi je ka littafin duk littafin da ya faɗi mu'jizozin manzon Allah duba hadisin ka ji an ce wanda yake tare da annabi zai duk mun harita yana cewa me fasmi'tuha taqul wa hiya tudhabbu dibbu thaqaba ha fil fara yace na ganta tana tsalle tana kada bintin ta naje la sama da kasa tana la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah salamu alayka ya adar azhar abkar anwar يا عروة الله الوثقى لا يرغب عن قليل الأشقى يا عبد الله المتين الأرقى نزلت في عينك أود أن أبقى في حبك دائما لا أرقى سلام عليك يا سركي سركي أيو سركي أبو بي سركي أجيع سركي أبا سلام وسلام عليك نعم سرع ألف من أعراب على الأبي والوفي عدد للنزلت بالعالمي فكيف تذكر غربا بعدما شهدت يا نعمة الدرع والوزن يا مرزقتان مني إليك ولا أنصرت لتنمي أددت عني لا سري بمستطرين أنا وشات ولا تائم من أصلي ما أبتن النصع لكن لست أصبعه إن الويب عن الأوزان في ثواني وعمد مسيح بالقبلين والمقلين والفريق عن الأمر ومن أدبي والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأهوى ومنتكي والفرقان ya ce me sai gashi kawai an sami irin wannan jerin zagarabtun soyayya Allah ya zama mana abin da muka fi so a duniya guda takwas
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسانها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا. الله يزال أبتكوا كمك بكونا يتعيدونكم بسنسو akan manzon Allah ku jira ne zan turo bala'ai yau ga sunan manzo inda zamu sa kanmu da su saboda me kowa wani ya fi damuwa da iyali wani da yaya wani da yan uwa wani da dukiya wani da zancen duniya wani da kaya wani da kasuwanci sai Allah ya ce me daya na turo tu'azziruhu wa tuwqiruhu ku girmama mini shi ku mutunta mun manzon Allah kawai annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim so nake kowa من تقم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لنفسه قط إلا أن تنتهك حرمات الله النبي تقرى ما وكنش أبو باب أما فد أن تبع الله زي كي سورة فذاك تبع ستنيا تقييم حقولي بوسو ديبا سبو دبي أن تبو مي الله sai ka zo wajen annabi ka ce shi kuma Allah yana cewa laisa laka min al-amri shay'un annabi kyale su ai ba sai kai magana ba ni ne a wajen kai kawai shi kai shi manzon Allah sai ka ji yana ce maka wa ma ramaita in a'a ba kai ka ce fa ba ni nayi sai ka ji yana ce ma yubayyunaka inna ma yubayyuna Allah yaru Allah fawqa aydihim hana mana tiktoko ina da aka zo batun yadda sai ce wallahi wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu yardar manzon Allah ita nake so ku nema a koda yaushe mallan sai gaggaba da baya Allah bai ga wani abu ba banda manzon Allah bai tura wani abu ba banda manzon Allah shi yasa wanda ya kusan annabi sai kaga ya fi matsayi a kun annabi din lokacin da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa malihi wa nas ajma'in sai yayi shiru sai wannan barka da imani in baka fi kaunar shi akan ka ba ka ji za ka mutu akan shi ba kamar yanda aka yi ta isassu wadda ta tare shi a gaban yaƙin Uhud aka sa mata masu ta tarbe amma ga fitaka ta wai ko ta ce ya rasulullah kai yanta ina san ka ya yace yace ke za ki je ga ubangiji mai karamci da rahama ta ce annabi ka yarda ina son ka ya ce zai baki aljanna saboda wannan aiki ya rasulullah na ce ka yarda ku ina son ka ya ce a'a na ce miki za ki haɗu da dukkan farin ciki wildanu mukhalladuna qutufuha daniya jannatin aliya gasinan ta ce ya rasulullah ko baka yarda bane sai ya ce to na yarda kina suna ummu amir malam wannan soyayyar ta mutuwa Allah yake so mu nuna wa gwanin da bai yi kamar shi ba bayyana sa'a da shi bai yi wa wata halitta sa'a ba ka ta har annabawa Allah yana musu kashedi akan manzon Allah lokacin da Umar ibn al-Khattab ya dauko at-Taura yana rike da ita ya zo gaban manzon Allah annabi ya ce Umar mana me wannan halinka ya ce Rasulullah Tauratu akhadtuha min sadiqin li min yahud min sadiqin li min sadiqin li min yahudi wato annabi wata attaura ce na ansa daga wani aboki na a yahudawa annabi yace abu tahawwiquna fi hayy ibn al-khattab aw tin yanzu za ku fara hauma hauma tin ina raye ibn al-khattab fa wallahi law nazala musa fiikum ma wasa'ahu illa ittiba'i yace ba ita attaura da aka sauka wa annabi musa ba wallahi ko annabi musa ya sauka a yau wallahi allah ba zai kalle shi ba idan bibi na ba malan kaji matsayin manzon Allah hadisin da Bukhari da Muslim wallahi ko Musa ya sauka Allah ba zai yi da shi ba sai idan ya bi ni malan
ana maganar manzon Allah, Allah kife kowa yake, bai san wani ba sai manzon Allah. Shi yasa a lokacin da ake cewa mubashara, mubashi rayuwa, mubashi komai, a lokacin da ake wannan, wani yake ganin an tsananta, an zafafa, an zarfafa, an kai, wai yace sun kai annabi inda Allah bai kai shi ba. Kamar tambaya, dan Allah ce muke ni, ina Allah ya kai manzon Allah dan in ja birki? Babu, babu, babu bai sani ba. Saboda me? A'a babu, dan irin alqur'ani ne idan banda wata wawul aqafi da ake cewa sai a ce maka me, shi Allah ma shi ne inda zarmewa aka ce ya zarme. Saboda me? Ya ce fa kana qaba qausaini aw adna fa awha. Ya ce maka tsakanin shi da ma'aiki sun zama kamar tsirkiya da baka. Tsirkiya da baka, a karamta Allah, duk maharba sun san tsirkiya sun san baka. Ya take a hada fa take, a hada fa suke fa. To ya ce tsakanin shi da Allah kamar haka. Sai ya ce a'a, aw adna kusancin nawa da shi ya ma fi haka. Amma dan kanka kariye bindige, sai ma ya ce maka fa auha ila abdihi. A'a, sai yayi wa shi bawan nashi dan ya nuna maka a bawa ne na daban, ba irin ka ba bawa. Malam ka taba jin wanda Allah ke lallashi yayi bauta cikin nutsuwa, ya nutsu yayi a hankali kai ya takura wa kai banda annabi? Yana ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, je kal tafin ashifa ka ji ibn Abbas, ka ji sayyidina Ja'far ibn Muhammad al-Baqir alayhi wassalam yana cewa ne ai taha tana nufin qa'il arda ya tahiru, tsarkakakke ta ka kasa. Saboda me? Yana dage kafa idan yana sallah, Allah ya ce haba tsarkakakke na ta ka kasa. Ni ban saukan maka da qur'ani litashqa dan kai ta wahala ba, a'a a'a annabi, yi bautan ka kawai cikin nutsuwa. Malam, wannan shine manzon Allah, wannan shine gwanin Allah, wannan shi Allah yake talla, wannan shi Allah ya ce muso. Duk wanda ka sani annabi yayin shi ne, duk wanda ka sani annabi ta akai, annabi wannan mutumin ya bi annabi. Amma nawa gwanin gaya mun wa aka ce ya bi? Daga Allah sai nawa, kai daga Allah, kai daga naka saiwa. Sannan me shi wannan gwanin? Zaka ji akwai ina da kaji Allah, sai kaji rakuwar manzon Allah a ciki. Duk annabawa, ya Musa, ya Adamu, ya Ilyasu, ya Yunusu, ya Musa, ya Isa, ya Lutu, ya Nuhu. Amma je ka wajen gwani, gwada bai tsarki na Allah mai ban mamaki. Ya Allah ya ce mai, sai ka ji yana, ya ayyuhar rasul, ya ayyuha nabi, wa innaka la'allaka afa Allah anka, ranka ya dade manzon Allah ta halitta. Ya maza ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka manzon Allah. Rayuwar da yake yi din, Allah ya ce na rantse da wannan rayuwar da kake, ita ma na rantse. Malam maza cikin baladi ka ji ya ce la uqsimu bi hadha albalad, na rantse da wannan garin. Sai ya ce wa anta hillun biha, a'a na rantse da shi ne sanda kake zauna a garin. Da garin da ya ban maka, sai Allah ya ce na fasa rantsuwa. A san da yake zaune ne ya rantse da ita, matsa wa walidin wa ma walada, sun yi tafassara waye walidi waye ma walada. Aka ce annabi Adam da kuma mu da ya haifa, kenan kaga har kafiri ma Allah ya rantse da shi? Inna akramaka Allah, kai kafiri Allah ba zai rantse da kafiri ba. To waye walidin wa ma walada? To zance biyu ne, Allah ya rantse walidu mahaifan manzon Allah, wa ma walada manzon Allah, walidu shi manzon Allah, wa ma walada sayyida Zahra. Malam duk anan suka karkare shirin nasu, wanda Allah ke rantsuwa da shi gaba da baya, wannan gwanin da Allah ke faɗa. Tafiya ta da kai sanin uban halitta sai Allah, na rabbuka buzu ban sani wane su, a faɗe gare kawai mai nasu, kai ka ci duka karatar da kan nasu, a dole ma aka bibita naka saman nasu, mai rabon mulki sannu dai shugaban mulki su, sannu matallafin Iliyasu, gaishe ka nake mai agawa su, wa zai ƙi ka sai da su su, ina nufin a ja su dusu, ƙosasshe na Allah ka rauga gabanin daban da tasu. Ya ce mi a wata rana an sami irin wannan, annabi ya sai wani bargo a hannun wani Bayahudi, amma wanda ya musulunta musuluncin ƙarya irin wanda ake cin munafikai. Da ya siya sai annabi ya wata rana sai shi wannan Bayahudin sai ya ɗauke bargon, sai annabi ya ce wannan bargon fa ka sai da mai shi? Su bi suke magana, sai Bayahudin ya ce wallahi san ban sai da maka ba, wallahi ka sai da mai shi, na baka kuɗin. Ya ce wallahi ni ban baka ba, ban sai na maka ba annabi, a ina maka sai dake? Astaghfirullah, yana so ya ƙaryata manzon Allah. Kawai sai Huzaimatu
dan Thabit mushahadatayn kafin a samu sunan sai zo sai yace na rantse da Allah annabi ya siya wallahi ya siya bargon nan ya baka kudin sai annabi ya yi yace kai kai da ba a cinikin a gaban ka ba take rantsuwa ai na ya ga san na siya yace ya rasulullah wallahi tunda Allah yace wa ma yamdiku anil hawi wallahi annabi tunda kace ka siya to Allah ma ya ce ka siya dan haka na rantse kai na tsaye صلي اللهم يا ربي على نور المكتومي من سجدته بلا درات ابا الامي من مها سواك معي الظلامي مميت الورى والكون كاشف الغممي تاج رسول الله من سميته اوى القاسمي من رحم به الزوات سيدنا الاقواني احمدك المبشر به في كل الاقواني موئل جنا من ابيته كل الكرمي حبيبي زين الرسل ابو فاطمي رافع الرجاي جامع كل العلوم يا رحمه الله المودة ذو الجميل أنامي ذو الجنيب في بحر آدية المتلاطمي وكم في كل تجاولاتي وتصرفاتي وسكناتي وقطراتي بجاه أم الحسنين السبطين الأظهرين زوج الولي والمولى حيدر علي بها ولها أسألك المنن والأولى أن تكون معي يا رسول الله يتسمي وتشي يسا دخلت الله كمان ده النبي يرنزي باها لتك دبا تسين شبا موني كوي أكي سامو مطلع لوك تنه بايك يتوى أنت واني ويقدن ندى بكير قدن ندى بكير على باب الحياة ده سكي روايتوا ونرى أمي صفا يا يتنبي يا كري قوبا قركا يا هان أشغى يا أنا أوتي النبي يتوى أكت أنه كركا دي رومي نهو كتش والله دوان دي بيجي متوازي annabi ya mulmishi ya taho a ya rasulullah in fa annabi ya shiga ya taho yana can karshen cikin garkar ya rugo da kudu ta ake shikenan annabi yana tsaye yana zuwa sai yayi kasa sai ya saki kafar manzon Allah da yana shiga kafar sai annabi ya shafa wuyan shi sai ya ce ya akai sai ya hawaye sai wai gwe ta ina mai wannan rakun sai ya ce ya rasulullah gani yace to ya ce gaskiya shi tun yana yawo yau kuma yanzu wai ya tsufa shi ne kace yanzu yanka shi ra'ayi shi kuma ya rantsi ya ce wallahi ba wanda ya isa haka aka yi ya ce yi wallahi ya rasulullah haka aka yi ya ce to da Allah ka yi haƙuri ka saida min shi ya ce ya rasulullah a'a na yi hadiyyar shi gare ka sai annabi ya wajo ya ce to raƙumi ka je duk wanda ya yanka ka Allah ya tsine mai albarka je kana sake kana wane kai ya juyo raƙumin zai tafi sai ya waigo sai ya sai annabi ya dake yace na amin ya kara jiwa yace tur annabi yace amin ya kara yin tur annabi yace amin a kawai da ya dawo sai ya hawaye sai sabai suna ku zaka ce ya rasulullah ba magana wannan yaron ba yace eh ai tur ta farko da yayi sai Allah ya tsine wa wanda ya ganni ya rayu da ni bai yi imani da ni ba nabi Allah ya tsine wanda ya rayu da ni bai so ni soyayyar gaskiya ba na uku Allah ya tsine wanda ban zama sirrin shiga shi aljanna ba shine malam ka ji su lokacin da kura ta wafi wannan akuya tawabci dan akuya a cikin wani mutum yana kiwo yace sai ya je buge bakin ta an so sai ta ce dan bakin ciki ya aqta'a li haqqan saqahu Allah ilayya ya yanke min haƙin da Allah ya bani sai ce la kaga kura da magana abun mamaki sai ta waigo ta ce abun mamaki ai ku ne da kuka fi kowa sakarci ga annabi tan a Madina aikakken Allah na annabawa Allah ya aiko shi amma ku kun zauna a nan me kuke a nan yace yana ina yace tana Madina ya tafi